ana kira. Shehu dan Bodo ya bada labarinsa shekara 200 suka shuɗe, yace za a yi wani mutum Sharafuddin, waliyai suna kiransa Sharafuddin saboda addini zai kaskanta, zai dawo da izzar addini. Sannan mutane sun fi sanin sa da Ibrahim, za a haife shi a gari mai yawan rimaye. Sannan ya faɗi siffofinsa da idansa da haibarsa da iliminsa, ya ce karatun da kuka iya ya iya, yadda zai zo da ilimin da baku da shi, kada ku ya jaye da shi ya ku malaman zamaninsa. Ya ce kuma a zamaninsa za a samu rikirkicewa al'amurra, komi zai rikice, tashtitul umur wa fasadu shu'uni, duk wani sha'ani zai gurbace. Antum ku malamai wa umara'ukum, da jagorori a cikin ku la yutaba'u, ba wanda zai bi ku, duk inda kuka je za a yi muku ihoho yehoho, a jefe ku. La yutaba'u, ba za a bi ku ba, wallahi da'u, ba za ku ba da umarni a yi muku da'a ba, wala yastaqimul umura, al'amurra ba su taba daidaita ba, za su ci gaba a yamutse, illa bi yadi al-mujaddid al-mazkur, sai a hannun wannan mujaddadin da na ambata muku, in ji Shehu dan Fudiyo. In baka gane ba, Imam Sadiku alayhi salam yace kafin Mahdi, in Mahdi ya bayyana akwai mutum 313 mabiyansa, waliyai wanda yana Makka zai kira su, ansa kira su bayyana a gabansa. A cikinsu akwai mata sama da 20 cikin wa'annan waliyai din. Waliyai ne kudubai sun kai koli. Sai aka ce Imam Sadiq ya faɗi sunan waɗansu, a ciki ya faɗi al-Yamani, ya faɗi al-Khurasani, ya faɗi al-Kandahari, ya faɗi kuma Ibrahim al-Habash. To wai sai wani ya ce ai Habasha Ethiopia kenan. To ya kai kunku, a zamanin annabi ba Ethiopia. In an ce Habasha ana nufin baki, in an ce Lubiya baki, Nubiya baki, Sudan baki, saboda haka ana nufin baki. Ibrahim mai kalan jiki na bakaken mutane irin. Bincike kamata ka je kai. Shehu ya faɗa a wurare daban-daban da siffofinsa da ƙwayar idansa har da siffofin 'ya'yansa. Da irin rundunarsa ya ce wa jabhatuhu wasi'a, rundunarsa tana da yalwa, ƙauye da birni duk inda ka je zaka ga rundunarsa, kuma alamin su iri ɗaya ne. In ji dan Fudiyo, shekara 200 ba wai yanzu bane. Ka duba Busharar al-Ahbab wal Halal na Samba Kulwa, ka duba Kanzul Aulad wa Zurari, littafai ne suna nan ana sai da su. Wasu malamai suna da shi sun sani, dan haka ne mamakin waƙi a Sokoto malamai sun sani amma suka yi fada. Wani malami yana nan har yanzu nan da ya gaya musu, yace wallahi Sokoto talauci da tsiya ba zai kau ba sai an roƙi gafara waɗannan da aka kashe bayan Allah. Yana nan kuma malamin saboda ya karanta ya gani. Saboda haka ya ku ƴan uwa, mu gode ma Allah, mu tsaya kyam. In akan annabi za a kashe mu to a kashe mu, amma mu sani duk bala'in da ake na kashe-kashe mai, ko ana mutuwa yadda ake ruwan sama ana ruwan mutuwa, sai bayan Allah sun wanzu addini ya tabbata. Ban ce maka ni zan wanzu ba, ban ce za ki wanzu, ban ce za ka wanzu ba, cewa ne bayan Allah cikin wasu za su wanzu addini ya tabbata, su bauta ma Allah da Allah ke so. Muna godiya ga Malam Yakubu da duk da shadur ɗinsa da wahalhalu mun sani, da kuma nauyi da jama'a da me, amma ya daddaure ya taso ya zo bariki. Muna godiya da wannan jihadi da ya yi, kuma alhamdulillah na ga 'yan uwa sun ɗan ji daɗi, kuma muna fatan insha Allah ta'ala duk wani abu in aka ce annabi to 'yan uwa a bada tallafi na addu'a da komai wanda ya kamata domin mu birge Allah, mu birge manzan Allah, mu birge a'imma alaihi salatu wassalam. Wannan shine kurakurai kuma Allah ya fi mana, daidai Allah ya tabbatar da mana da shi, kuma muna fatan 'yan uwa za su ci gaba da ba manzan Allah goyon baya. Ta yaya? Ta bin ahlul baiti. Ya za ka gane su? Akwai masu bayani da yawunsu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh.